Saja manja. Kai, yawwa barka dai. Waye ya kawo ka nan wurin? Neman busha muka. Neman busha? Kai, wala. Shi ne oganmu. Ana magana sai ka tambaye. Wallahi shi abba. Waye babba? A'a ba. Kai, duk wanda ya magana wallahi sai na tsara. To, za ku gane wanda kuka zo wurin su. Waye ba ku wannan kayan sojojin? Kawai mu neman busha muke. Neman bushe da kayan soja? Dama an ce wasu suna neman mu shine kuka zo ba mu bane ba mu bane ba ku bane ba mu busha ta ga kayan soja dole ta gudu. Me sunanka? Ni sunana Saka daga Sokoto. Allah ya ji kanka. Me sunanka? Cinnaka ni bai ban makame ba igiya ɗaya ba ni wallahi. Oh, cinnaka sunanka? Allah ya ji kanka. Kai ne ogansu. Na jeji ba, sajamanjan jeji. Oh, sajamanjan jeji. Sajamanjan busha. Sajamanjan bushiya. To yau ka haɗu da 'yan fashi wa'anda za su watsa da ku. Kai, me sunanka? Sajamanjo. Na busha ba. Ubangiji Allah ji kanka. Domin na ga irin saran da zan ma da irin wulakancin da zan ma a makogaro. Neman busha nake. Ina to taimaka maku zan taimaka maku. Ku cire wa'annan kaya. Kai, ɗebo min kama ta. Cire! Za ka cire ko ba ka cire ba? Duk wanda ya motsa Allah sai na saba. Zube su nan. Sai da mamu mai makarkata ba shi dauke mu aiki. Yi da wuri mana. Za mu yi. To. Allah ji kanku. wannan koda na samu kayan aiki. Akwai kayan aiki. Ba ka tausaya mana. Tausaya maku. Da wannan Kai manyan tausaya ma kake so ai maka. Da wannan manyan bandukun ku rika neman bushiya? Ai busha ce ta nan sai ta rika da yawa. Sai da bindiga. Sai kuma Allah ya sa muka haɗu da ku yanzu kaya sun zama namu. Ba matsala. Dama kawo muku muka yi. To. Za ka sa ko ba za ka sa ba? Zan sa wallahi zan sa. An da kai ne ogan mu gaba ɗayan mu. Saka. Kuma daga yau sai yau kan na ƙara ganin ku a hanyar jejin na oga. Ina tsami ne. A shi wannan ba shi haka. Kuma da Sai ha muka yi. Yau ka zama mace. Ma'ana wannan kayan mata da na ba ku. Ka to. Ku kai ka shiga gaba. Ka rinƙa yin rangwada irin ta mata kana yin salo. Haji ko baka ji ba? Godiya muke. Da gada na ku tafi. Mu je. Sajan. Da gada. A rika gada. A rinka ga. Ai da kwanan magana. Kuda na fito da Allah. Yan zance. Za ku to. Sajan ba nan ba gaba. Sajan ne muku. Ke da Allah kake. Gada za ku rika. Sajiya.